yan uwa a yau Juma'a 4 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan 4 miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ƙara tunatar da kawunanmu ne game da irin wannan lokaci mai daraja mai albarka da Allah maɗaukakin sarki ya raya mu muka tsinci kanmu a cikinsa. Wannan lokaci na Ramadan da kuma wannan gagarumar ibada da muke ɗauke da ita a cikin ranaku na wannan wata, da gagarumar ibada da muke aikatawa a dare-rai na kwanakin wannan wata, galibinmu a masallaci a cikin jami'i. Ya ku 'yan uwa muminai, ko shakka babu lallai Allah maɗaukakin sarki yana da wasu lokuta masu albarka da ya ware ya azurta bayinsa da su, wanda ya amfani da damarsa a cikinsu sai ya samu lada mai yawa, sai ya samu alkhairi mai girma, sai ya samu albarka da guzuri da ya ishe shi rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya, har ma ya je ya same shi a gidan lahira ya kuma sami ni'ima da kwanciyar hankali. Ya ku 'yan uwa muminai, ya zama wajibi a kanmu mu gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya raya mu muka ga irin wannan lokacin watan Ramadan mai albarka gashi ya shigo, har mun fara 3 daga cikin kwanakin sun tafi, sun tattara abin da muka aikata a ciki sun tafi da su, yanzu sauran su ne suka rage mana. Ya ku 'yan uwa muminai, wannan wata shine fiyayyen dukkan watanni a wurin Allah maɗaukakin sarki, saboda irin abin da Allah ya yi a cikin watan na bibita shi kan sauran watanni. A cikin shi ya saukar da alkur'ani, a cikin shi ya fara aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayin annabi, a cikin shi ya fitar da wani dare guda ɗaya wanda ibada da dacewa a wannan daren ya fi ibada da dacewa a dare rai na sama da wata 1000. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Ya ku 'yan uwa muminai, ko shakka babu Allah ya zaɓi wannan watan ya kuma ƙaddara masa albarka da alkhairi mai tarin yawa. Lallai shi wata ne mai girma. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya sanya ayyuka na ibada masu girma a ciki, ya kuma yi alkawarin ba da falala da daraja masu girma ga waɗanda suka yi irin waɗannan ibadoji masu girma. Allah ya keɓance wannan watan a tsakanin sauran watanni da wasu keɓantattun al'amura masu yawa da ba ka iya jin su ko ganinsu a wasu watanni sai a wannan wata. Allah ya ce watan Ramadan wanda aka saukar da alƙur'ani a cikinsa ya zama shirya ga mutane da kuma bayanai na shirya da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shirya ɗin da bata. Mi mamakin irin girman wannan wata, mi mamakin irin ni'imar da albarka da Allah maɗaukakin sarki ya tattara a cikin wannan wata, ya kuma azurta dukkan ɗaya daga cikinmu da ya yi amfani da damansa a cikin wata. Ya ku 'yan uwa muminai, shi ba watan Ramadan wata ne wanda ake ɗaɗɗaure shaidanu a ciki, ake bubbuɗe ƙofofin gidan aljanna, ake kukkulle ƙofofin gidan wuta. Watan Ramadan wata ne da akwai wani dare guda ɗaya a ciki, dacewa da wannan daren ya fi dacewa da dare rai na kwanaki da watanni da suka kai guda 1000. Duk wanda aka haramta masa samun alkhairi da gudanar da ibada a cikin watan, to an haramta masa alkhairi gaba ɗayansa a cikin rayuwarsa. Watan Ramadan wata ne da Allah maɗaukakin sarki yake raba kyautar aljanna, yake 'yanta bayi waɗanda inda sun mutu kafin Ramadana sun cancanci su shiga wuta, amma yanzu wannan Ramadanan da ya zo, Allah mabuwayi da ɗaukaka zai 'yanta su daga mazowa wuta su zama 'yan gidan aljanna. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana gafartawa masu azumi a kowane ƙarshen lokaci idan sun kai sun sha ruwa. Watan Ramadan wata ne da mala'iku suke roƙon Allah ya gafartawa masu azumi tun daga lokacin da suka ɗauki azumin har zuwa lokacin da za su sha ruwa. Wata ne wanda shi mai azumin kansa yana da wata addu'a ta musamman da Allah maɗaukakin sarki yake amsa masa baya mayar masa da ita. Watan Ramadan
wata ne da ake yin azumi. Idan ana azumi, bakin mai azumi yakan rika yin wani bashi wanda mu a ɗabi'ance ba ma son shi. To wannan bashin na bakin mai azumi shi Allah maɗaukakin sarki ya fi ƙauna, kuma yana ma Allah daɗin ƙanshi sama da turaren almiski a yadda mu muke jin shi. Wannan wata na Ramadan wata ne wanda duk wanda ya azumce shi yana mai imani, ya yarda da farlancinsa, yana neman ladan hakan a wurin Allah maɗaukakin sarki, to Allah mabuwayi da ɗaukaka ya gafarta masa dukkan abin da ya gabata na zunubansa. Wata ne wanda duk wanda ya tsayuwan dare a dukkan kwanakin watan yana mai imani, yana mai yarda da shar'ancin yin hakan, yana neman ladan hakan a wurin Allah maɗaukakin sarki. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya gafarta masa zunubansa da suka gabata gabaki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa muminai, wannan wani ɗan tsokace ne, wani ɗan ɓangare ne na irin abubuwan fadala da alkhairi da albarka da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya tattara a cikin wannan wata mai albarka, wanda ya zama wajibi ga dukkan mai hankali a cikinmu ya ribaci irin wannan damar, ya amfani da wannan damar, domin dama ce ta zo kuma wallahi ba za ta dawwama ba. Wata ne guda ɗaya, kwanakinsa ƙididdigaggu ne, lokaci mintocinsa ƙirgaggu ne. Shi wani wata ne da Allah yake ba da kyauta a cikinsa mai yawa ga wanda ya amfani da damansa. To shin da menene ya kamata mu amfani da dama a cikin wannan wata? Shin mu amfani da dama wurin kalle-kalle da chatin tsawon dare ba ma bacci, sai idan an kira su bahi sai baccin ya kwashe ɗaya daga cikinmu, ba zai farka ba sai karfe 11 a lokacin zai yi alola ya sallar asuba. Idan yayi wannan kwanciya zai sake yi, shi da ya sake tashi sai bayan la'asar, a lokacin zai hada azahar da la'asar, sannan yana jiran a sha ruwa. Idan aka sha ruwa ya fi kowa raki, kai yau an zuba rana, kai yau azumi ya yi duka, to ina ka je, me ka yi, me ka sani? Wallahi wanda ya karar da ramadanansa a haka, ya yi ma ramadana zuwan zomo, ya zo a guje, ya kuma fita a guje, bai amfana irin amfanin da ake nema a samu a cikin wannan wata na ramadana ba. Ya ku ‘yan uwa muminai, shin kamata ya yi mu amfani da dama mu ɓata lokutanmu wurin kallon kwallo, wurin fira, wurin gardama, wurin jayayya, wurin yin abin da ba zai amfane mu ba a rayuwa, bare ya amfane mu a addini? A'a, wallahi ba haka bane ba. Ya zama wajibi mu sani lallai Allah mabuwayi da ɗaukaka mawadaci ne, baya buƙatar wani abu na aikin ladan da muke yi don shi ya amfana da shi. Duk abin da Allah ya wajabta ya farlanta shi a kanmu, ya farlanta shi ne don amfani da maslahar mu karan kanmu. Allah mabuwayi da ɗaukaka shi wadatacce ne, baya buƙatar komai a wurin kowa, kowa ne yake buƙatar komai a wurinsa. Haka ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ku mutane, lallai ku ne matalauta, mabukata a wurin Allah maɗaukakin sarki. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki shine cikakken mawadaci, mai yawan godiya, kuma wanda ake yawan gode masa. Sai dai duk da haka Allah ya shar'anta mana irin wannan ibada ta azumi da karatun Alƙur'ani da sallah da zakka da aikin hajji da sadaka da sauran dangin ayyuka na ibadoji da Allah ya shar'anta su. Allah ya shar'anta su ne don maslahar kanmu, musamman a wannan watar. Allah ya shar'anta yin azumi a gare mu don ya tarbiyyar gangan jikinmu, sannan ya horar da gangan jikin wajen jure haƙuri da jajircewa. Allah ya shar'anta mana yin azumi domin miƙar da ɗabi'unmu da kuma tsaftace halaye da muke halayyantuwa da su, ya kuma sabar mana da kaucewa sha'awar kanmu da kuma nisantar dukkan abin da Allah ya hane mu. Allah ya shar'anta mana yin azumi a wannan watan domin ya jarrabe mu wane ne zai fi kowa kyautata aiki. Allah ya shar'anta mana azumi a wannan watan domin ta zama wata hanya mai girma da za ta sadar da mu da mafi girman abin da ake bukata daga gare mu, ya samar mana da lasisi na shiga aljannar Ubangijinmu. Wannan al'amari shine takawa. Haka Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, ya ku waɗanda suka yi imani, lallai an wajabta yin azumi a kanku
kamar yadda aka wajabta yin azumi ga waɗanda suka gabace ku domin ku zama masu takawa. Lallai mu ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, sannan mu rika kula da wannan farilla na azumi, mu yi shi da ikhlasi da tsarkake niyya, mu yi shi don yin da'a ga Allah, ba don ya zama tilas dole sai mun yi ba don muna jin kunyar kar a gan mu ba ma yi ba, a'a mu yi shi a bisa zaɓin mu. Da'a muke yi ga Allah. In ka yi shi a haka, duk raɗaɗi da kishin ruwa da yunwa da kasala da kake ji, wannan ba zai ƙara maka komai ba sai himma da jajircewa. Gobe ma ka ɗauka ka kuma gabatar da ayyuka na ɗa'a a gefe a cikin azumin, kamar irin sauran abubuwa da za mu iya ji a gaba insha Allahu, ka gabatar da su, ka ƙara ɗoriya akan yadda kake yi a baya, saboda ka san abin da Allah ya maka tattali, ya maka shirin sai tanada maka wani lada ne mai girman gaske, sakamako ne da za ka yi farin ciki da shi a nan gidan duniya, da ma idan an je gaban Allah maɗaukakin sarki a can gidan lahira. Allah ya datar da mu. Ya zama wajibi mu kiyaye wannan farilla, mu bata kulawar da ya dace da ita, mu tsare ta daga dukkan abin da zai bata ta ko ya lalata ta ko kuma ya tauye ta, ya yi mata gibi ko ya yi mata aibi. Lallai ku sani, azumi na hakika ba wai kawai ka ƙi ci ka ƙi sha ka ƙaurace wa jin daɗi da iyalanka, wannan kawai shine azumi ba. A'a, bayan ka yi wancan ɗin, to ana son ka kame daga dukkan wani yasasshen zance, ana son ka kame daga dukkan wata kalma magana na batsa, ana so ka kame daga dukkan wani hayaniya da musu da jayayya da tankiya da gardama, ana so ka kame daga yin ƙarya, ana so ka kame daga yin kaharu da ƙage da sharri ga wani abin da baka ji ba baka gani ba baka san da shi ba. Ana so ka kame daga zinde, ana so ka kame daga kyafice da yafice, ana so ka kame daga ƙarya, daga rantsuwa ta ƙarya, ana so ka kame daga yin zage-zage, ana so ka kame daga dukkan abin da bai halarta ka saurare shi ba ka kauce masa. Ana son ka kame daga dukkan abin da bai halarta ka kalle shi ba, kar kai masa kallo ta fuskacin haramun yadda Allah ya haramta. Shi mai azumi na hakika shine wanda ya ji tsoron Allah madaukakin sarki a idonsa, a ganinsa, baya kallon komai kallo irin na haramun, wanda ya kiyaye ubangijinsa a harshensa, ya kame harshen daga fada ko furta wata kalma haramtacciya, ya kuma kame bai ci ba bai sha ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya umurce shi. Lallai mai azumi hakikatan shine wanda ya kame ya rintse jinsa, bai saurari komai ba cikin abubuwan da Allah ya hana a saurare su, wanda ya kame hannayensa, ya hana hannun yin sata, ya hana hannun yin kwace, ya hana hannun dukkan wani aiki na albushu ko cutar da wani, ya hana hannun taba dukkan abin da Allah ya haramta a taba shi. Shi mai azumi na hakika shi ne wanda ya kame kafafuwansa, bai taka ya je inda Allah ya haramta ba. Shi mai azumi na hakika shi ne wanda ya kame zuciyarsa, ya kula da ita, ya tsarkake ta, ya kakkabe ta, ya gyara ta, ya raba ta da mugunta, ya raba ta da hassada, ya raba ta da kulli, ya raba ta da gaba, ya raba ta da ƙiyayya. Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa idan za ka yi azumi, to lallai ka sani cewa wannan azumin yana hukunta maka jin kama ya yi azumi, ganin kama ya yi azumi, harshen kama ya yi azumi, daga barin ƙarya da kuma dukkan wani abu na haramun. Ya zama wajibi ka kauce wa cutar da mutane, musamman ma makota. Ya zama wajibi a kanka ko da yaushe a ganka cikin natsuwa da sakina da kwanciyar hankali. Kar ka sanya ranar da kake azumi da ranar da baka azumi ya zama dukansu iri ɗaya ne. A ranar da kake azumi to a ga alama na cewa lallai wane yau yana azumi, dan ga natsuwa, dan ga razana, dan ga sakina,
don ga tumanina a tattare da kai, ga ƙoƙarin gudanarwa da kuma aiwatarwa da zartar da ayyukan alkhairi a tare da kai. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ƴan uwa muminai, lallai ya zama wajibi mu kiyaye karmi wani sakaci a wannan wata, domin kwanakin watan ƙididdigaggu ne, sa'a a wannan watan ƙirgaggu ne. Kar mu kasance cikin waɗanda suka zo Ramadana suka fitar da a Ramadana ba su amfana ba. Kar mu shiga cikin waɗanda suka shiga Ramadana suka cika shi da wasa, suka cika shi da sabon Allah. Mu kiyaye daga rafkana, daga gafala, mu kiyaye daga bijirewa da kawar da kai, barin yin ayyuka da za su jawo mana samun rahamar Allah maɗaukakin sarki. Domin duk wanda yake irin wannan bijirewar, akwai narkon azaba da Allah ya yi alkawari a kansa. Ya ce duk wanda ya bijirewa ambatona to yana da wata rayuwa mai kunci, kuma za mu tashe shi ranar lahira makaho. Zai ce, ya Ubangiji, na kasance a gidan duniya ina gani, ya aka yi yau ka tashe ni a makaho? Sai Allah ya ce, kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, sai ka manta da su, ka kawar da kai, ka bijire musu, kai ma haka nan yau aka manta da kai. Allah ya tsare mu. Ya ku yan uwa muminai, so nawa ne za ka ga mutum mumini ran shi na kuna, yana cikin damuwa da bakin ciki, yana cizon yatsa da dana sani akan irin abin da yake ji ko yake gani daga matasanmu a yau na bijirewa dokar Allah, na aikata dukkan abin da suka ga dama. An yi shi a Sha'aban, an yi shi a Rajab, an yi shi a Sha'aban, Ramadana ma bai tsira ba. Ya ku ƴan uwanmu matasa, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wannan gaba da kuke ciki shine gaba mafi tsada a rayuwarku, wanda in kuka inganta wannan gabar, kun inganta rayuwarku har ku mutu. In kuma kuka bata wannan gabar, akwai yiwuwar kun bata rayuwarku har ku mutu. Ku tsaya ku bi Allah, ku jajirce wurin yi wa Allah maɗaukakin sarki da'a da biyayya. Wannan ya zama muku guzuri da zai ishe ku rayuwa gaba ɗaya. Allah ya yi farin ciki da ku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi alfahari da ku. Al'ummar musulmi ta alfahari da ku. Anguwanku, garinku, jiharku, ƙasarku duka ta alfahari da ku. Amma idan ba ku bi hanyar da'a ba, to wallahi ba mai alfahari da ku. Sai dai a taka ku a wulakanta, ku zama 'yan daba, ku zama 'yan bangan siyasa. Ana ba ku wani abin da bai zai kashe muku yunwa ba zai kashe muku kishirwa ba zai yaye muku talauci ba. Ana sa ku kuna yin ayyuka na barna a cikin al'umma. Irin wannan lokaci ne da za ku yi amfani da dama. Duk wani mugun hali, duk wata muguwar ɗabi'a da kuka san kuna da ita, to yanzu kuna yin azumi tsawon yini. Me zai hana ku yi amfani da wannan damar ku yaƙi wancan mugun hali da ɗabi'an da kuke ciki, domin ku roƙi Allah ya yaye muku, ya raba ku da wannan, ya kuma shiryar da zukatanku, ku zama mutane ingantattu, nagartattu, da za ku zauna da ku, a ja ku a jiki, a amfana da ku, kuma ku amfana da al'umma. Allah ya sa ku gane, mu gane baki ɗayanmu. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika irin wannan lokaci da za ku ga wasu daga cikin matasa suna aikata ayyukan masha'a, suna faɗan kalmomi na batsa, na rashin kunya a gaban idan manyansu. A irin wannan lokacin, wannan abu ne mai kona rai, wannan abu ne mai tada hankali, abu ne mai jefa mutum mai imani cikin damuwa da bakin ciki. Ya ciji yatsa inda yana da wata dama a hannunsa, da sai ya ladabtar da irin waɗannan matasa. Ya ku matasa, lallai ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da ku baki daya. Ya ku ƴan uwa muminai, lallai ko shakka babu, watan Ramadana wata ne da ake amfani da dama a cikinsa domin ribatar kwanakinsa da sa'o'insa da ma sakanni da ke cikin wannan watan. Domin idan suka wuce, to sai kuma wanda Allah ya yi matsawar rai, sai wanda Allah ya zaɓa ya albarkaci rayuwarsa, shi zai sake ganin wani Ramadan nan. Amma in ba haka ba, ta yiwu ni da nake maganan nan a yau, kafin ma a fitar Ramadanan a kuma yi jana'iza ta yiwu kai mai saurare, ta yiwu in Allah ya kaddara mana fita Ramadanan ba za a yi Ramadanan baɗi da mu ba. To mu iya abin da za mu iya a yanzu muke da dama, yanzu muke da sarari, yanzu muke da lokaci. Allah ka taimake mu gane, mai amfani da damar da ka bamu wurin jawo mana yardarka
da samun kusanci zuwa gare ka. Allah madaukakin sarki karka sa mu yi nadama ta irin wanda ya samu dama mai gwaɗi amma ya yi wasa da ita, ya tozarta ta, ya watsar da ita, lokacin da ta bushe masa ya dawo yana neman ta ruwa ijallo a lokacin da ba zai iya samunta ko ya dawo da wannan damar da ta kubce masa ba. Ya Allah karka samu cikin masu irin wannan nadama, karka samu cikin waɗanda za su yi irin wannan cizon yatsa ɗin. Allah ka ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu, ka tsare mu, ka ba mu kariya a duk inda muke. Ya Allah ka azurta mu da imani nagari, da ayyuka nagari, da kyawawan ɗabi'u, da kyawawan halaye, da zantuka nagari. Ya Allah in za ka karbi rayuwarmu, ka karbi rayuwarmu cikin imani, ka tashe mu tare da bayinka mu'minai. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ahyina muslimina wa tawaffana muslimin والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراكدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه يا رب العالمين، ومن أرادنا وديننا وبلادنا بشر فاجعل دائرة السوء عليه يا عزيز يا قهار، يا عزيز يا ذا انتقام. اللهم من أراد البلاد والعباد بخير فأجر الخير على يديه، ومن أراد البلاد والعباد بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا، واغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، من أرادنا وديننا وبلادنا بشر فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. واغفر اللهم لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء، وتقبل من كل من يساهم في عمارة هذا المسجد وعمارة المساجد يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما أنفقوه يا سميع الدعاء، يا قريب الرجاء، يا من لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك. فاجعل رمضاننا حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل رمضاننا حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل رمضاننا حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، وغفرت زلله وإجرامه، ووفقته لطاعتك فاستعد لما أمامه. اللهم إنا نسألك أن تعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلهن الوارث منا، واجعل ثارنا على من
ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نذل أو نزل أو نذل أو نذل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. واشف مرضى المسلمين يا رب العالمين واغفر لموتى المسلمين يا أرحم الراحمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونور قبورهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اجعلنا ممن كتبت له الحسنى في الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.